sa'a ne. Ina labarin abokin ku da ya je kasar Yaman. Ai ko yanzu zan baka kuwa. Dan ni tani na baro shi a Qatar take ko ina. Ni ma gudu da ke. Kai sani wancan ne. Ka tafi ka san gari in ya zafi irin fitar da ake wasu su Mali wasu Libya. Amma da rikici Libya akwai abinci. Amma kana nan kai ba harbin ake ba amma abinci yana nema ya dinga gagaran ka. Kana ji ko? Kai sani ka tafi sai ka fada hannun irin rushe habiru kurje tsalil alik furje yin jamal galiban irin gargaliyar nan da suke a kai sani ya tafiya sa can suka tura shi daji ka gane ko kiwon raƙuma wannan ya samu wanke-wanke wannan ya samu dan abin din goge gida da sauransu ka gane ko yauwa kai sani kawai sai aka tura ka aka danna ka yamai wai aka danna ka kiwon raƙuma ganin kaga kana mu'amala da shanu anan sai ce kawai bai san wahala bane ba anan sai su baka raƙuma guda mai tan da 50 saboda Allah ta su sani ya dauka alai suka mai da shi kawai ya kora aka hada shi da matan su din nan irin yan mata alai suka je kogi ban ruwa ita ba su je na wanka yan matan su matan da su yan mata ne su shekara nawa ma ba su aure ba suna sun tuma a cikin ruwa alai sai da ruwa hada shi da wani abu da sauransu kawai ga maka sai zo suna irin wasan nan a watsa ruwa tana watsa wannan balarabiya ta watsa mai ruwa wuce shirye bil hare ilayka uzarrika udanni ali darmij usanik kalai hadir وسأل جبل هدفه وسأل جبل هجبل كان ثاني قاعد جبل يو بس يعني مية كانوا كوي سنتي مثلا إلي تعيينا ثاني هكا كوي بس كوي كي باكي tana ta dariya tana watsa ruwa yana watsa ruwa soko wajen hajjabbul din sai ko kai baki zai abin nan can da Allah ya kiyaye shi in ga maka sai ko bayan idanunsa wani dutse da irin mahaɗan nan kasan duwatsu ne gare su gare sai wani mai naɗi kamar irin masu naɗin nan buzayen nan alhaji da tobul baro ya auno ashe so yake sani ya kai bakinsa wallahi tarwatsa masa da tobul baron nan ya auna shi ga ma auna inda Allah ya taimaka hakan da zai sai gano kofar abin digar ya janye bakin nasa sai ga dan kwantar da kai ya kuma haka sai ku kuma haka ya kai baki hakan ga maka da ba ta kwabara ya auno ta subuce ba tun da sani ya ce billahi zai da ya yebo gudu suka biyo je kake dawo ba ya tsallake ruwan da ya haye gudu ya ce tun da ka ne ce billahi shi bai taba gani yana gudu diddigen sa irin yana